like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. The gas in the back of the set, never leave, she's so bad that you can't hit the brake. Nagode sosai. Nagode sosai. Nagode amma. Nagode sosai. Sannun ku dai. Assalamu alaikum. Sannun ku da yawa. Assalamu alaikum. Sannun ku barka dai. Yawa amun ya gida. Amun nagode. Amun abu. Sannun ku. Nagode to nagode. Godiya nake nagode. Nagode Allah saka da ni. Nagode. To nagode. Nagode. Godiya nake. Wa alaikum salam. Amun amun nagode. Amun nagode. Nagode. Godiya nake yawa. Yawa sai an to nagode. Sune masu aikin wannan sune Allah ku sani wannan lafiya mutum lafiya mutum lafiya da sayyid sadat annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ne fa ana surutu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقمت Allah ya taimake ga wannan rabul. Yana ina aiki na ce mai tsakaninka da Allah mai kyau. Kani da Allah. Aisha. Aisha. Faran sakan fa. Bari mu gama.
sai in tike yan gogo daga nesa to mu je action hey B C D Kubuto wannan rabin massage sun shiga cikin wani zaka yi hey wannan abincin kin sa maganin da kike sa kiran yayi yawa kin sa gabaki ɗaya testin abincin nan gabaki ɗaya bana cin sa da ki dinga barbada haka dan mana yake sa shi yake yawa testin abinci gabaki ɗaya kamar ba abincin da mace ta dafa ba ke ma haka ranar kwanan ki haka ke ma kika zuba na ji shi ba ban ji ba amma haka na ce duk maganin da kuke zuba na sani ba ban sani ba maganin mallaka ne aiko amma da ku zuba kaɗan ku dan barbada kaɗan sama azzalumai kasa azzalumai shikenan sai rayuwa ta kyau لا يصلح الناس فوضى لا صراط لهم ولا صراط إذا جهالهم سادوا babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane akan karagar shugabanci dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini sun kuɗi ka ci ka sha ka ɗauɗa wainiyar iyalanka ka taimaki addininka ka taimaki al'ummarka ko kuɗi sun tafi oho dai ka more ko sun tafi oho amma kuɗi baka taimaki kowa baka taimaki yan uwanka ba baka taimaki addininka ba baka yi komai ba in kuɗi suka tafi oho sun magwalo haka ne ko ba haka kowane harafi Allah zai baka lada 10 a cikin alkurani tun daga bakara har zuwa karshe amma salatin annabi aka ce in kai ma manzo Allah salati sai Allah ya yi ma guda 10 to me ya bambanci tsakanin wannan da wannan duk aikin da zaka yi kana roko ne wa ya karba to sai shi Allah ya yi ma salatin to wa kuma zai karba limamin gungu kenan zai akoma waye zai karba kuma kenan to shi yasa darajar da ke cikin manzo Allah salati kenan Allah ne zai maka guda 10 minkum yuhibbu an yuhibbahu Allah wa rasuluhu wanda duk daga cikin ku yake so Allah da manzansa ya so shi falyusaddiq alhadith to ya gaskiya wajen zance wal yu'addi amana ya cika amana wala yu'di jarahu kada ya cuci makwabci gaskiya mafarki bai ba wai yanzu na fa bayan sallar isha sai na dan kishin gida sai bacci ya dauke bacci na dauke ni kawai sai na ganni akan flying boat sai ratsa ruwa nake na manno ta a guje ga wasu manya-manyan tsaunuka dogaye ga wasu mutane nan kyawawa farare masu kyau na ce a'a to ga na adabai na yin wani kwana da muka ci a cikin ruwa na faɗo kawai sai na farka ina farkawa sai na gana ɗaki na ce to na dawo hotel ne ina dubawa da na leƙa window ko sai na ga wasu manya-manyan bishiyoyin kuka na ce still dai na ja a shi kai wannan dabai din nan dai da ake ta zuwa dabai ina za ku mun je dabai mun je calm down ni ma zan je next year ko adashe zan yi in je ni ma calm down so dan girman Allah mu kyautata amana tsakaninmu da Allah mu yi dan Allah kawai kuma sun ce ana gane mai idan Allah ta fuska biyu baya jiran yabonka baya shayin sukanka je kai suka in za kai ka sanu ka gaya ma Allah dalilin sukanka baya kuma jira ka yabe shi yabon Allah yake bukata to me amfani ku yaba masa Allah ce je ka wuta babu addu'ar da tafi
karbuwa a wajen Allah irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka wanda bai haddace wannan addu'an ba yi kokari ya haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Idan bawa ya kasance yana yawaita yin wannan, da izinin Allah madaukin sarki zai sami shi takawa, sannan ya shirye shi, ya bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wadatar zuci. Waɗannan abubuwa guda hudun da kuka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa cikin. Kada ku manta da danna alamar subscribing da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode muku masoya da kulawa.